suka ce ruwan guba ce, idan yana da ke haiwa ta ke jinye. Sharif Production. Ni kamar na ciki yau na yi gamo da yar Fulani, ta hana ni ɗimuwa yau ta cire ni damuwa. Farar zinariya mace mai kyau ai duniya ce, kuma kike bukata faɗi in yi akan kina makanci, ke shara kike bukata ko wanki abinci na faranci, ni fa kan kina minti in zama bawon ki nasara ce, bari in sanar da ke wani sirri daga kina makanci, ko za ki kai ni gumboka in zan birin kina aminci. Na amince, na amince, ni dai na zama yana kallon kyakkyawar da ta yi zance, wallahi misalta irin kyanki ba dai a duniya. Farar mace a nurin matan aure da yan zawari, macen da ba je ce ribibin auren mai tabare, amma mace irin ki mai kwaliti ya kwalliyar amare, ayyuki don wajen san wasu don faɗa a mikita yanki. Soyayyar ki ne ba nake ta sake sai dan na sami dama in turo aure a take yanke. Ni kina da kin gaje na sani ke beautiful ce, kina da hankali ga natsuwa wayo farar zuma ce, kamar ki ban gani da duniya kamar ki ban sani ba, marashin ki ba dan samun ki yasa nake ta sanki, ba dan dirin ki ba dan kyawun ki yasa nake ta binki.